Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wa la quwwata illa billahi al-azim. La ilaha illallah. Idan kana kallo na ta iya yiwuwa wannan shine ganin mu da kai na ƙarshe. Wallahi mutanen nan gasu nan sun taso kuma sun kashe maƙwabtan mu duka ina hange daga nan. Kuma kai tsaye gidan nan suka nufo. Rigima ce ake yi ba ta zabar. La ilallah. Wallahi ba ta zabar. Addini ko ƙabila ba maza ba mata ba ƙananan yara kashe mutane kawai ake yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi sun taho. Kuma wallahi gidan nan suka taho. Amma fa yanzu dole ne na fita na tunkari mutanen nan tunda na san dai gidan nan suka taho. Za halaka ni. Dole na je. In Allah ya yi da sauran kwanana a gaba shikenan. Kuma Allah ya yi. Wannan shine magana na da kai na ƙarshe. Duk wanda yake kallon wannan bidiyon wallahi daga nan ina kallon mutanen nan haka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.